haka wurin yawuwa ha Na gan shi kwana biyu ma kalin so da yake yana cewa shi so da zai zama yanzu ya kasa. Ba shi da gaske su rike shi kake. Ba shi yake yi ka bar kawai Allah. Ai wani yaro na gani a nan hanya mun to sai na ga ya kwace mai wula wai ɗauke shi ma ya tafi ne amma ya cin ba shi bane ba. Ina da muna son abin su za su ce wa sarwa kawai zai iya kawai. Suwaye ɗan halar yanzu muke wannan ya fi suwaye mazaje ya wancan wani ake nan no